sarkin dillare ko da yake ma ba dai na ma sallama ba. Na gaji a ce min yau a ce gobe ɗaki ya ki samuwa kuma ni an anshe mani kuɗi to ya kuke so da ni yau ko kuɗi na ko a bani ɗakin da zan zauna na gaji. Da dai na san kina da ɗa'a. Yaushe kika koyi rashin ɗa'a? Ai da ka ce yanzu kuma tun da ta kama da an rike min kuɗi kuma ba a bani ɗaki ba kaga rashin ɗa'a kuma ta koma sayin wuri guda yanzu ba maganar rashin ɗa'a kuɗi ko ɗakin da zan zauna. Ni kika ba kuɗi? Ko da ba kai da ba ai tare aka zo aka baka kuɗin a gabana. A'a. Baban kuɗi. Ki koma wajen wanda kika ba kuɗi, ni babu wanda ya bani. Ni ba a taɓa kawo kuɗi na haya an bani ba tare da na bada daki. Saboda haka wanda kika ba kuɗi aikin san shi ko? Na shi. To ko ba gurin sa. Ki je ki ni bai kamu kwandala bai bani. Ya ce baki da ya bani? Ya ce ya baka shi yasa ma na tako na ko kafa na zo na iske ka. To ni kin da ko yanzu in kika karɓo kuɗin ki zo shi ke nan magana ta. Wallahi da na yanke hukunci yau ko kuɗi ne ko ɗakin da zan zauna na gaji. Kin ga in ma bai baki ba kin ga saurara in ma bai baki kuɗin ba kina ji na? Eh. In dai kin tabbatar kin bashi kuɗin ni ki dawo ki sa da maza. Shi kenan magana ta kare yanzu wurin shi zan nawa ba zan ma tsaya ko ina ba. Wannan wace irin gada-gada ce? Salamu alaikum. Abokina, wato ai yau wani su ne suka zo suka ce suna buƙatar wani gida. Amma fa ni fa na yi abin nan fa da na saba. Wallahi canai su ba da kafin alƙalami. Kuma kafin alƙalamin da ka san nawa ne karɓa? Wallahi in gaya maka ni dai yanzu na karɓi 50,000. Ban ma tsaya ko ina ba sai da na je na ɗan abin nan na rarrage kaga envelope ɗinsu ba. Na gwamnati ne ma'aikacin gwamnati ne amma yanzu ni tunanin da nake wancan baiwar Allah da ta zo ta bani tsiran nan ni fa ca ne mata kai na ba a ta zo ne yanzu da bala'i da masifa wa ta zo yanzu nan da bala'i da masifa na magana kudin ka amma